daga cikinsu. Kuma wai ana wannan yanayi wani yazo yake cewa a bai dubu dubu zai fitar da wani abu. Kai ka ji wani rai hankali. Muna cikin humum wal hazni, cikin damuwa da bakin ciki, wai a bada dubu wai za a fitar da wata waka. Ka ji wata masifa ma. Ba a barka da radadi ba, wai shi kuma dubu dubu yake nema. Wai zai fitar da wata musammiyar muhimmiyar waka. Wai wanda talaka za su yi dariya, ina talaka yanzu ya daina dariya. In ka gani sai dai hawa.